innama almu'minun ikhwatun. In ka ɗauki waɗannan kalmomi guda uku, innama adatu hasirin wa qasrin, innamal mu'minun kadai, shi yasa a fassara Hausa ake cewa kadai ko kawai, saboda ita wannan tana qasrin ne, adatu hasirin ne wa qasrin, ma'ana tana takaita cewa lalle musulmi yan uwa ne ga junansu. Duk wanda ya imani da Allah ya imani da manzon Allah ba zai cutar da wanda ya imani da Allah kuma ya imani da manzon Allah ba. Wanda ya imani da Allah ya imani da manzon Allah ba zai kashe wanda ya imani da Allah ya imani da manzon Allah ba. Wanda ya imani da Allah ya imani da ranar lahira ba zai cuci ɗan uwansa ta hanyar dukiyarsa ko mutuncinsa ko ransa ko lafiyarsa ba. Kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa idduhu. Annabi alaihi salatu sai ce dukkan musulmi akan musulmi haramun ne ya taɓa masa mutuncinsa, haramun ne ya taɓa masa dukiyarsa, haramun ne ya taɓa masa rayuwarsa. Za ka ga yanzu duk abin da ake yi a duniyan nan da ya cin mutunci ne, cin dukiya ne, da kuma salwantar da rayuka. Na ga wani abu mai ban mamaki, shiga ta Zamfara karo na farko, da mai girma gwamna ya ce mu zo a je headquarter ta 'yan sanda wajen commissioner of police a nuna mana wasu daga cikin waɗanda aka kama da sunan ta'addanci. Aka je aka tara mutanen nan, kowa yana faɗar abin da yake da bakinsa, abin zai baka tsoro. Wani safara harshashi yake yi daga wata jiha, za a loda masa harshashi a mota ya kai wata jiha ya siyar, a yi amfani da harshashin a harba mutane. Wani da bakinsa a gurin ya faɗa, shi kuma uniform tela ne, yana ɗinka uniform ɗin sojoji ya siyan ma 'yan ta'adda su sa, wanda in ka hango za ka ɗauka soja ne na gaskiya, sai ya tare ka tsaya, sai ya harbe ka ko ya kama ka ya garkuwa da kai, kuma sana'arsa kenan. Wani shi yake buga waya idan an ga jama'a sun taho, yana nan zaune gidan mai ko kan hanya, da ya ga mota ta wuce sai ya buga waya ya ce ga wata mota nan ta taso, na ga wani babban mutum a ciki. Shi informa ne. Wani kuma kuɗin da aka ƙwata na mutane shi ake bawa ya je ya samu inda zai ɓoye musu kuɗin, shi zai je ya juya musu kuɗin. Wani an kama shanun mutane shi yake zuwa da motoci a loda masa ya kai inda zai je ya siyar, ya zo ya ajiye ma 'yan ta'adda kuɗin. Abin da kai cin akwai mata ma a ciki, abin da kai cin akwai matasa, akwai dattijai. To wannan da aka ce na yi musu nasiha, sai na ce musu duk wanda ya imani da Allah, ya imani da lahira, ya imani da manzon Allah, ya ɗaga hannu. Duk gabaki ɗin sai suka ɗaga hannu. Na ce yanzu ko kun yi imani da Allah, kun yi imani da manzon Allah, kun yi imani da alƙur'ani, kun yi imani da musulunci, kun yi imani za ku mutu, za a muku tambaya a kabari, Allah zai muku hisabi, amma kuka mayar da kashe mutane da garkuwa da mutane sana'a. Ba ku ji abin da alƙur'ani ya faɗa game da rai ba, ba ku ji abin da ƙur'ani ya faɗa game da dukiyar musulmi ba, ba ku ji abin da ƙur'ani ya faɗa game da mutuncin mutane ba, ba ku ji saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan taɓa rayuka ko taɓa dukiya ko taɓa mutunci ba. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka